Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malamanmu ta wannan gida na Dubun Asirai TV mai albarka. A yau ma mun sake dawowa da sirrin na ƙarfin mazan ne. Jiya na sako sirrin ƙarfin maza, amma mutane sun zo ta comment suna cewa a rubuta musu da cewa su je su siyo itatuwan. Da na ji wannan ne ni ma na ce bari in fito da hotunansu wanda ba su gane ba, in sun gani su je su siya. Yawwa shi ne ya sa na fito da hotunansu gaba ɗaya insha Allah. To wannan na farkon shi ne rogo. Da aka ce saiwar rogo shi ne rogon da kanshi ba ganyen shi ba. Na ce da aka ce saiwa shi ne jijiyan da biyo ta ƙasa ya bi ƙasa shi ne saiwar kenan. Ina fata an fahimta. To shi kuma na biyu wannan ganyen ciyawan nan da kuke gani, ganyen ciyawan nan to shi ne hankufa insha Allah. Na biyun nan shi ne hankufa. Wato na biyun shi ne hankufa, na ukun nan kuma insha Allahu shi ne muruci da na faɗa. Shi ne muruci. Na ukun nan shi ne muruci insha Allahu. Amma abin da ake so wanda ba a dafa ba shi ake nema, ba dafaffensa ba, ɗanyensa ne ake nema. Da yardan Allah shi ma rogon a hakan nan sai a ɓaro shi, ba da ɓawon shi ake daka shi ba, a'a ɓare shi ne za ana yi. Wato idan an ɓare sai a haɗa da wannan saiwar hankufa. Hankufa wannan ganyen shi ne, to saiwar ake so da yawa. Yawwa sai a haɗa su ukun nan a daka. Bayan an daka an tankare ya zamanto gari, to wannan garin shi ne ake zubawa da wannan yawwa da nono ake sha tsawon sati ɗaya. Tsawon sati ɗaya ake sha insha Allah. Shi ne wannan su ne hotunan nasu insha Allah. Ina fatan za ku gane insha Allah. To masha Allah. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon ku mana subscribing da liking da share domin ƴan uwa su amfana. A yau ƙasar duniya ma gabaki ɗaya zan iya cewa suna buƙatar irin waƴannan magunguna insha Allah. Yawwa shi ne ya sa muka fito muku da su. Insha Allah za mu fito kala daban-daban wanda ba su kai wuyar haɗawa ma irin wannan ba. Insha Allah za mu na ringa kawo muku insha Allah cikin ƙaramin lokaci insha Allah.